girma da ya kamata an wani ba sai ka faɗa ba ni na ce ma duk yau kauna hoya ce wallahi yau an ka gaba ka ita kai kiya amanar darakta mai amfani kuma wanda ya zo da Allah inda wani bai yana ka bishanu wato ka baka ne ni da halin girma da ya kamata ni ya ce ma Allah ya taimake ka mai geman da ya zo da Allah ne irin geman da ake faɗa godiya Allah ba ne ya haka Allah ya hidda cikin ya to Allah ya taimake ka yau ka tashi cikin ba ka aure ba sai amana wani sun kana cikin kayan kawai da godiya Allah ba ne da kai to duk wanda ya bin gare ka ya zo da mu kuwa shi da kun ga ko da kan da yake ko Allah ya ma arziki dole mai nema ya kamo kan ni daɗi na da duniya ko kayan kuɗin alaka in dai baka haihu ba kai asara to duniya wace roƙon bahili ne ya fi da wada to kan dai Allah ya taimake ka Allah kuma ya biya ka Allah dai ina taimaka da alwujudi to duk wanda ya ajiye ka bari in haka ko da yanzu ko da mu da kwaki ko idan na da ka kaji a ce wuce wannan makullan rike wannan haba shirya wannan makullan da rike wannan da yawa wanda ka rike wannan dukkan wani ba sai ka faɗa ba ta ne goyon mu da Allah kawo da harka da nuni ne nuna mun yawa da ko ce mun iya an zo da Allah kun je yan yawon lori in ka diba to alƙur'an kare kun je yan yawon lorin da uban na ce godiya Allah da halin kware ka ga mai gemin da ake wata ne irin gemin ko da annabi ya zo da yau ga halin girma ga ko da Allah kawo na kara ka ga mai nuna mun ya wadanta zaki na madin zaki na maradi in ya gani Allah kawo mani abba mai zaki abba mai halin girma mai ya kamata zaki na karo ta damo amanar lami da sani zaki na ado ba yayi in ya gani ya bani kuɗi ne man da zaki na karo ta damo da jami'in kuma da yanzu ke gani Allah ka yi kohon mata don huta ko in je kan dogon jero gida ba in ne ga wadata Allah yau ya taimake ka Allah ka yi nika duniya hau ni na san ranar nan mai yawo ya buga halin kuma ga gode Allah to gaban yan dawo lodin ni ne ba ko ne ga mun shi wanda ya adduke ka in ba da ku ne ga ka ne rukunin arzikin kowa ne ne gidan ke o sarrafa da Allah ya yi in san da kuma kaya da kuje koro wata hanya abujan babu abin da babu ba an yi ne da an yi nawa an yi kala an yi ne ga wani in buɗe da gaba da wani ba kun ba wani ba a yi ne na yi ne sa ga ɗan da zai ga gani ga motar bangon da ne ga kuma ɗan da an yi ne ga gidan zuwa an yi ne ga kuma da ke da kuma shi ma gani ne duk da ku ga abin da ke yau ga wani kuda ta yi lori yana ta yi gyara da ita ko kuma ta ke gobe haka ko da gidan da ke ba ta ne ko ko ya ko ya wata a mu kada ji ya wannan ke yayi to abi ga ai ne ga ne har ya abi ga ai ne wasu ba ai ni ma na ko ne wata hawa hada da jara wata dawa ina ma buta ta da ko da yaki abin bare ko da yaki ina ci ita da ran da ina wani wanda da reka a ga yawon uwar ta da kalma